Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a shirin rahotannin mu na Almizan TV, wanda ni Salaha Ibrahim Musa zan gabatar. Shirin namu na yau zai tare ne a Sokoto birnin Shehu, inda mu'assisatu shahada na yankin shahida Sumayyazan da ya hada da jihohi kamar su Sokoto, Kebbi, Zamfara da wani bangare na Jamhuriyar Nijar, so gudanar da mu'tamar na yini daya a Sokoto. A mu'tamar din na yini daya, wakilan mu'assasar sun tattauna batutuwa da suka shafi mu'assasar, ba sai na ja ku da surutu ba ga wakilin mu Usman Abubakar da ƙarin bayani. Taron ya samu halartar wakilan ƴan uwa, wakilan shuhada da kuma wakilan bangarorin harka, inda aka tattauna akan mawdu'ai daban-daban wanda mallamai suka gabatar da bayani akai. Inda Malam Umar Bello birnin Kebbi ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken haƙƙin da ya doro akan wakilin ƴan uwa da na mu'assasatu shuhada, sai Alhaji Faruku mai Ahu wanda ya zagorance zama akan amsar rahotanni shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe, sai mai jawabi na gaba Malam Yusuf Yamai wanda ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken gaskiya da riƙon amana, inda ya bayyana cewa ita gaskiya furuci ne, shi kuma riƙon amana aiki ne da mutum zai yi da gabansa. Sai Malam Mainasa Ibrahim Marmaron Garu wanda ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken mu'assasatu shuhada da wakilin mu'assasa. Malam Mainasara ya ja hankalin wakilai da cewa su muhimmantar da aikin mu'assasatu shuhada fiye da ayyukansu na ƙashin kansu, domin shi aiki ne mai tarin daraja da kuma girma. Sai Malam Kasim Shoshinkafi wanda ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken shahada da shahidi. Malam Kasim ya bayyana shahada a matsayin mafi girman sadaukarwa da mu'mini zai yi ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ce digon farko na jinin shahidi ya wanke dukkanin zunubansa, haka ma a lokacin da zai faɗi, to zai faɗi ne ga hannayen mala'ikun rahama. Sai Malam Bashir Abdullahi wanda ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken mu'assasa jiya da yau, inda ya bayyana cewa kafin ta'addancin da sojoji suka yi na harin da suka kai a Zaria a shekara ta 2015 a Gellesu, akwai adadin ƴaƴan shuhada'u wanda ya kai 361 duk a faɗin ƙasar. To amma yanzu ko a garin Zaria kadai akwai ƴaƴan shuhada'u fiye da 1000. Don haka ya yi kira ga ƴan uwa da su biya haƙƙin iyalan shuhada domin mu'assasa ta samu damar ɗaukar ɗawainiyar iyalan shuhada. Sheikh Sidi Manir ne ya gabatar da jawabin kammalawa, inda ya yi tsokaci akan maudu'an da malamai suka gabatar da jawabai akai. Haka ma Sheikh Sidi Manir ya yi kira ga wakilan da'irori da cewa su sani su ne alhakin wannan aiki ya doro a kansu, wakilan mu'assasa suna kama musu ne kawai. Ya kara da cewa kowane wakilin da'ira ya san yadda yake tara ƴan uwan garinsa domin su tara makudan kuɗaɗe domin gabatar da waɗansu bukukuwa. To ina ma mu'assasa irin wannan taron ƙoƙarin ya kamata a yi mata domin samun cin nasarar ayyukanta. Haka ma ya jawo hankalin ƴan uwa da cewa haɗin kanmu shine abin da yafi komai muhimmanci, kuma kowa ya yi iya nasu ƙoƙari domin ganin jagora Sheikh Zakzaki Hafizahullah ya samu ƴanci daga hannun azzalumai. Da ƙarshe ya yi kira ga ƴan uwa da su muhimmantar da jaridar Almizan, kuma su taimaka wajen sayanta ko da ba za su iya karantawa ba, sai ka ba wani ya karanta, ko kuma ɗan uwa ya ba da tasa gudunmuwa domin ɗorewar wannan jarida. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto, Arewa maso yammacin Tarayyar Najeriya. Mun gaishe ka ji kan Shehu, Allah ya huta gaciya. Da wannan rahoto shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Salaha Ibrahim Musa ke cewa ma da a wannan lokaci idan Allah ya kai.